dan Mas'ud, Allah ya kara yarda da shi, ya ce Allah subhanahu wataala lalle ya wajabta kishi akan mata, kuma ya wajabta yin jihadi akan maza. Duk wacce ta yi kishin daga cikin mata, to tana da lada kwatankwacin ladar shahida. Da wannan nake jan hankalin mata da su rage kishi yayin da suka ji mazajinsu za su yi musu kishiya. Da wannan nake jan hankalinku, ya ku ƴan uwa mata, akan rage kishi da yin haƙuri yayin da mace ta ji mijinta zai mata kishiya. Ina ba ku shawara da ki yi fatan Allah ya sa abokiyar alkhairi ce, tunda dai ba a kanki za ta zauna ba. Allah subhanahu wataala ya halatta wa mutane cewa idan har mutum zai iya yin adalci, to zai iya auren mata daga ɗaya har zuwa huɗu. Idan kika ci gaba da tada hankalinki don kada ya ƙara auren, to fa ba zai fasa ba. Ya ƴar uwa, kina can fa kina fama da masifa, wacce ya aure za ta zo ta ƙwace miki shi, za ta kyautata mishi fiye da ki, za ta yi ladabi fiye da ki, har ya ji baya marmarin ma ya dawo da ki. Ya ke ƴar uwa, ki duba gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku yi koyi da matansa da suka yi zaman kishi mai tsafta. In ba rashin adalci ba, yaya za a yi? Gidan mahaifinki yana da mace uku ko huɗu, ke ki fito daga cikin gidan sannan kuma ki ce wa mijinki wai ba zai ƙara miki kishiya ba, to tun daga nan kin san baki taka gaskiya ba. Masu iya magana na cewa sai bango ya tsage, ƙadangare ka samu wajen shiga. Idan har kika rike girmanki kuma kika nutsu, to babu wacce za ta ƙwace miki miji, sai dai ita mata ya gira banta. Dukkaninku ladarku na wurin Allah. Idan kuma kin ki, to fa ɗan iya magana na cewa ƙwace gori ba a hannun kuturu ba abu mai wahala ba. Ku sani cewa idan fa namiji ya yi niyyar ƙara aure, to ko kina nan ko ba kina nan sai ya ƙara. To kin ga ku, gara ma ki zauna, ki ci gaba da zamanki, ki ci gaba da biyayya, domin kuwa ki samu aljanna. Ki tuna cewa zaman aure da kike, ladanki yana gurin Allah subhanahu wataala, kuma zai saki a cikin aljanna idan har kika bi mijinki sau da kafa. Kada ki kishin da zai cutar da ke ya cutar da mijinki. Allah ya shirye ku mata, ya rage muku zafin kishi wanda zai iya jawo barna. Bissalam.